من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد kamar yadda muka saba haduwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na An-Nur da ke nan Musatu Abuja don tafsirin Qur'ani mai girma bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu kamar kullum muna masu farawa da mika kokon bara zuwa ga mahaliccinmu subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da karanta Qur'ani daidai ya mana baiwa da fassara Qur'ani daidai ya mana baiwa da aiki da abin da Qur'ani yake karantar da mu a babin umurni da hali muna ƙara kaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana addu'o'in da muke da dukkan ibadunmu a cikin wannan wata mai albarka muna roƙon Allah ta'ala ya mana gidan dogo saman ta ƴaƴa kasan ta ƴaƴa tsakiyar ta ƴaƴa ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata mai albarka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa masu daraja na al-hayyu al-qayyum muna roƙon Allah ta'ala da addu'a ta Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahadu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad da cewa dukkan matsalolin da suka dame mu a Najeriya Allah ya magance mana matsala ta tsaro da ta addabe mu a bangarori da dama muna roƙon Allah ta'ala ya tallafa mana Allah ta'ala ya kawo cikakken zaman lafiya a Najeriya muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da jama'ar da suke tada hankali a kowane bangare wadanda ba za su shiryu ba muna roƙon Allah ta'ala ya takaita fitinar a kansu ya kuma kare sauran bayin da ke neman zaman lafiya muna roƙon Allah ta'ala ya ji iyayenmu da malamanmu Allah ta'ala ya gafarta musu Allah ta'ala ya ji ƴaƴanmu da zuriyarmu da mu kanmu gaba daya muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan wani alkhairi da yake bawa al'umma Allah ta'ala ya bamu a Najeriya dukkan wani sharri ko fitina ko bala'i da yake kare wata al'umma Allah ta'ala ya kare mu a Najeriya muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya hada fuskokinmu da iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu gaba daya a gidan aljanna yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 22 ga wata na Ramadan hijira shekara ta 1442 insha Allah ta'ala mun akwai tambayoyi sai a fara da su ko bismillah wannan yace assalamu alaikum malam wa alaikum assalam Allah ya kare mana malam da alaramma amin ya hayyu ya qayyum Allah ya jikan mahaifanmu baki daya amin ya hayyu ya qayyum
don Allah malam tambaya na ita ce menene gaskiyan cewa yin tahajjud da loudspeaker haramun ne wai annabi ya ce duk wanda ya hana wani bacci ba zai yi bai da imani matsala akan yin tahajjud da tarawihi da loudspeaker ina ga ba shine sabanin ba sabanin shine akan sautin da aka kunna wani zai iya kunna loudspeaker amma iya wanda suke wurin ne suke ji mafhum sai wani kuma zai kunna ya zama anguwa ma kilomita 10 ana iya ji idan muka duba cikin littafin fatawa ta Sheikh Muhammad bin Salih Al-Utsaimin rahmatullahi alayhi a mujalladina 13 tun daga shafi na 74 har zuwa shafi na 96 akalla shafi 22 yana magana ne akan wannan matsala da makamantanta duka wannan matsaloli yake magana akan kora sauti idan ana sallah a dare magana ta malaman shine cewa ana iya kunna loudspeaker amma a takaita sautin ya zama wanda suke masallacin ne suke ji yanzu kamar masallacin annur nan in kace kar a kunna to ai ba zai aji sautin liman ba amma sai ai wani tsarin da waɗanda suka zo masallacin yin sallah a cikin masallaci da haraban masallaci su kadai suke ji ya zama makwabtan masallaci ba a hana su yin bacci ba saboda dalili ai shi yin bacci a wannan lokacin ai ba haramun bane lokacin da kai kake sallah time da zaka fara sallar dare wata kila a lokacin wani yake kuma shi ne kammala sallar zai farka lokacin kuma da kake kammalawa a lokacin wani ya farka zai yi so da haka lokacin yin ibada mu ba dai bane kuma addini na kare haƙƙinka wani kuma baya ma yin sallah a lokacin yake so ya kwanta kuma musulunci ya kare haƙƙin musulmi da wanda ba musulmi ba idan shi ba musulmi bane yana makwabcin masallaci bai zama dalilin a hana shi bacci dan me dan masallata na sallah ba shi addini dan adalci ne yana kokarin kare haƙƙin kowa da kowa kula ga wannan abinda malamai suka fada dogaro da waccan fatawa da na fada wanda shi ma Ibn Utsaimin rahimahullahi gina ta akan hadisi na Abu Dawud hadisi na 1332 wanda manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi a masallacin sa sai ji sahabbai suna sallah suna daukaka sauti sai janye labulan da ke tsakanin su da su sai ce me yasa kuke yin haka ai ku da kuke masallacin ma wani zai iya cutar da wani saboda me saboda kowa yana sallar sa shi kadai ne sai ce ku yi kokarin sauke sautin ku kasa ya zama wani bai iya cutar da wani a sallar to kaga in har masallaci da masallaci suna sallah daban-daban ake kula da haƙƙin wani mai sallah yayin kuma ga marar lafiya da ke makwabcin masallaci da yake so yayi bacci yayin ga wanda yake bai da lafiya an bashi maganin bacci an ce ya samu nutsuwa ya kwanta yayin kuma ga wanda yake ya riga ya gama ibadar zai kwanta a lokacin yayin kuma ga wanda a daidai lokacin yake kokarin yin bacci dan ya farka yayi sallah a ƙarshen dare yayin kuma ga wanda yake da haƙƙi shi kuma baya ma yin sallah duk waɗannan suna da haƙƙoƙi kula ga wannan ina da fahimtar cewa a riga kunna speaker kasa kasa ya zama iya waɗanda suke masallaci abun ya shafa suke ji shi yasa ko kiran sallah ai announcement ne kiran sallah ilani ne jama'a ku zo ku yi sallah an kammala sai ayi me sai a dakata sun akwai abin da zamu yi kawai mu faɗa cewa lokacin fara tahajjud kaza wanda zai ji yaji kenan sai mu sauke loudspeaker mu yi sallah ya zama iya waɗanda suke masallaci da haraba dai abin ya shafe su wanda yake makwabcin wurin yana sallah ko baya sallah ba za mu cutar da shi ba mafhum tayyib wallahu ta'ala a'lam amin ya rab wannan yace assalamu alaikum wa rahmatullahi malam wa alaikum assalam wa rahmatullah Allah ya kara basira yayi wa mahaifa rahama amin ya hayyu ya qayyum Allah ya gafarta malan tambaya na ita ce mahaifiyata ta rasu tace na kula da kannena za ta bar min amana da taimakon Allah ina kwatantawa ina yawan mafarkinta tana fada fadin tana jin dadin addu'o'in da nake mata ina tsorata sosai duk sanda nayi mafarkinta saboda yawancin abin da take fada min akan nima na kusa mutuwa kada na rudu da duniya
sai na roki Allah akan kada na ƙara mafarki sai na roki Allah akan kar na ƙara mafarkinta sai na daina ganinta ban ga abin dariya bane a nan akwai abin tausayi maybe kuna da iyaye ne a rayu kuke dariya mu da iyayen suka rasu ai ba mu ga abin dariya a nan ba wanda yake da mahaifiya shi yayi dariya sai mole lokacin da Allah ya jarabe shi ya shigo tik din mu zai gane ba abun dariya bane is a very painful thing tim ne da in ka shigo cikin sa yana da radadi da zafi ana iya bar maka ciwon da baka rabuwa da shi wani har ka koma zuwa ga Allah sai dai yayi sauki a wani lokaci amma ba a magance ba Allah ya gafarta mana shin wannan mafarki daga shedan ne ko binta da nake a raina yasa nake yawan ganinta jazakumullahu khairan amin tambayar da zan muku a cikin duk mafarkin nan da yayi akwai wani abu na sharri shi ne tambayar farko ni dai a cikin kalmomin da abun da ya faru ban ga abu na sharri ba na farko ta bar masa amanan kannansa na biyu yana mata addu'a har ta bayyana tana cewa ta gode da addu'o'in da yake mata na uku ta masa wasiya da kada ya rudu da duniya shi ma ya kusa ya barka da Allah a cikin waɗannan kalmomi menene abun tsoro da harshi yasa ya roki ya daina ganinta idan ka banne sai ya ce wataƙila ya yi aiki da karancin karatu kuma akwai karatun to wataƙila shedan ya yaudare shi yasa ya yi wannan addu'a amma duka ciki ni dai ban ga wani abu na sharri da za a yi wannan addu'a ba idan muka duba tambaya kuma akan mafarkin gaskiya ne ko daga shedan ne sai in ce ka nemi littafin Madarijus Salikin mujalladi na farko daga shafi na 50 zuwa na 52 shafi biyu in ka karanta da za ka ga ya kawo siffofin da idan ka cika in kai mafarki to ana ga na gaskiya ne da kuma waɗanda idan kai ana ga ba na gaskiya ba ne min babin misal zan iya ba da misali a takaice wanda yake yin mafarki a duga alamar cewa mafarkin nan gaskiya ne siffa ta farko shine mutum ya zama mai kwatanta tsoron Allah wannan tsoron Allah ka fi kowa a duniya sanin kanka Allah ne kadai ya fi mu sanin ka kuma shi kadai ya fi ka sanin kanka sai kaga shin kana kwatanta bin dokokin Allah ko baka kwatantawa na biyu siffar mutumin da yake mafarki zai wahala ya zama ƙarya shine wanda yake da gaskiyar labari idan yau a rayuwarka kana da yaqinin baka taba yin ƙarya ba tun da ka balaga to sai mu iya cewa yana da matukar wahala kai mafarki ya zama ƙarya ne saboda yawan gaskiyar labarin ka shine yawan gaskiyar mafarkinka in a duniya kai koga ne a zuki ta malle to mafarkinka ma zuki ta malle zai ta zama in kuma a cikin duniya kai ne gaskiya ne har aka shaide ka da wane mai gaskiya ne to zai wahala kai mafarki ya zama ƙarya na uku daga cikin siffofin mafarkin gaskiya shine shin da zaka kwanta ka bi ladubba na addini gabanin kwanciya ko ba kai ba ladubban addini kamar yin alwala kamar yawan karanta azkar da ake yi lokacin bacci idan ka yi su to suna baka kariya daga shedan da zai wahala ya yaudare ka na hudu sai a duba lokacin da kai mafarki shi ma iya da tasiri mafhum tayyib daidai lokacin da kai mafarkin iya da tasiri menene daidai lokacin da kai mafarki din shine mafarkin da aka yi shi a ƙarshen dare kamar da je muka yi karatu wa bil asadikum yastakbirun waɗannan ƙarshen dare lokutan nan sun fi kowane lokaci albarka lokaci ne na saukar rahama lokaci ne na Allah ta'ala da yake cewa muna da addu'a mu roƙa amsa mana muna da bukata mu roƙa amsa mana lokaci ne na istighfari wannan lokacin idan kai mafarki a mafiya yawan lokaci ana dacewa lokaci kuma da idan kai mafarki mafiya yawa zai zama kacaniya ne shine lokacin magariba idan ka kwanta wannan lokaci ne da ake sake shedanu to a lokacin shedanu suke watsuwa daga faduwar rana zuwa farkon shigar dare to a mafiya yawan lokacin da aka yi mafarki a lokacin kacaniya ne amma na ƙarshen dare mafiya yawa gaskiya mafarki ne na gaskiya to sai ka auna da waɗannan baya ga wannan akan kasuwar mafarki duk da akwai ƙarancin lokaci in ka duba Fathul Bari na Ibn Hajar rahmatullahi alaihi a mujalladi na 12 shafi na 352 zuwa 354 yayi bayani cewa duk wanda ya mafarki na alkhairi ya ga wani abu ne na alkhairi a ciki idan ya tashi sai ya ga waɗanda ya aminta da su
wanda ya san ba sa hasada ko kiyayya ko gaba gare shi. Na biyu, ya roki Allah ya tabbatar da wannan alkhairi din. Na uku, kuma ya ƙara biyayya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. In kuma mutum ya yi mafarki na sharri ne, in ya farka ka da ya gaya wa kowa bakinsa alaikum. Na biyu, ya nemi tsarin Allah daga shaitan in general. Na uku, ya nemi tsarin Allah daga abin da ya gani. Sannan na hudu, idan a kwanciya yake sai ya juya ɓangaren jikinsa. A duk ɓangaren da kai farka kana mafarkin, to karka koma kwanciya a wannan ɓangaren, sai ka juya wani ɓangare. Misali, ɓangare biyu aka ba a so musulmi ya kwanta a kai, ɓangaren hagu ya yi bacci da kuma rigda ciki. Amma kana iya kwanciya a ɓangaren dama, ko kuma ka sa gadon bayanka a ƙasa, cikinka na kallon sama. To sai ka duba a wani ɓangare ka farka, sai ka duba wani kuma ɓangaren da shari'a ta halartar ka kwanta, sai ka juya wannan ɓangaren, sai ka ci gaba da baccinka. In kuma daman ka kwanta ba alwala, to wannan tunatarwa ne sai ka tashi ka yi alwala. Ita wannan alwala da tsarki ko ba tsarki ana yin ta, ga namiji ne ko mace ana yin ta, kuma kana yin ta ma sai kai hutu, insha Allahu ba ta warware ba. Ita alwalar kwanciya ce. Mai janaba na iya yin ta, mai jinin al'ada na iya yi, mai jinin nifasi na iya yi, saboda ita ana yin ta ne don kwanciya, ba ta ibada ba ce. Mafhum? Tayyib. To wannan shi ne abin da zan faɗa. Ni dai a fahimta ta ɗan uwa ban ga maganar da ka faɗa ta cewa ka nemi tsarin Allah ya sa ka daina ganin babarka ba. A waɗannan kalmomi ni ban ga abun ƙi ba, kuma kana ga akwai abun ƙi da har ka roƙi ka daina ganinta, kuma har Allah ya amsa ka daina gani. To kuma sai ka gaya mana abun ƙin gaban mu ma sai mu ƙaru, mu dai ba mu gani ba. Kuma na biyu, ban ga me yasa mutum zai addu'a ya daina ganin iyayensa ba idan Allah ya nuna masa su. Ban ga dalili ba. So ina ga kamar da ya dace ka yi tambayar ne gabanin ka yi addu'ar ba bayan ka yi ba. Abin da ke ba mu wahala shi ne mutane sai sun aikata aiki sai su yi tambaya. Bayan kuma babul qawli qabla al-qawli wal amal ne. Babul ilmi qabla al-qawli wal amal fi Imam al-Bukhari rahimahullah. Malam mai ahlali ya ce wa la yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukuman lahi fihi. Wannan magana tana da tsananin tsada. Baya halatta ya aikata aiki har sai ya san hukuncin Allah a cikin wannan aikin. To yanzu ka yi hukuncin, ka roƙi ka daina ganin babarka, kuma ka tambaye mu. Waliyazu billah. Allah ta'ala ya haɗa mu da dukkan alherin duniya da lahira. Allah ya sa mu wanye lafiya. Za mu tashi a darasi na 22, kuma mun sa dare na 23 a gaba. Da Allah kada a manta da addu'o'i a wannan wata. Mu yi wa kanmu addu'a, mu yi wa iyayenmu addu'a, mu yi wa ƙasarmu addu'a, mu yi wa addininmu addu'a, mu yi wa kawunanmu addu'a, ga duk wani wanda ya nemi taimakonmu masa addu'a. Babu asara da ya wuce ka tashi ba kai wa kanka addu'a ba kai wa ƙasarka addu'a ba. Najeriya na buƙatar addu'ar kowa da kowa a cikinmu. Kuma mu ma da arama muka ce a saka arama ba? Me? A'a, sake faranji mai kaje? Aramawa mai tafsiri da mai jan baki a niyarsu. Yawwa, yawwa, karka ce kura. Ba kura yi ba, da in kaje wajen kura sai ka rama mata, wanda mai tafsiri ne da jan baki. So, mu ma sai a mana addu'o'i na alkhairi ko? Allah ta'ala ya amsa. Ana addu'a kamar da jama'a, kuma Allah yana amsawa. To Allah ya ci gaba da amsa mana. Allah ta'ala ya sa mu wani lafiya. Mun gode masa akan dukkan ni'imomin da ya mana da kuma kariya da ya bamu duniya da lahira. Allah ta'ala ya ƙara mana ni'imomi akan waɗanda ya bamu, ya kuma sa mu wani lafiya, ya kuma sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Amin. Haran ma insha Allah sai ka tashi, ina za mu tashi? Aya ta 18 ko to bismillah arrahman. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا الذين
أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من شهد الله الله يا شهيدا لا اله الا الله باب ابن بوتاوا da gaskiya sai shi wal malaikatu malaiku sun shaida wa ulul ilmi masu ilimi sun shaida qa'iman bil qist kuma shi Allah yana tsaye da adalci la ilaha illa huwa al azizul hakim babu abun bautawa da gaskiya sai shi kuma shi mabuwayi ne mai hikima ne a cikin hukuncinsa wannan aya na daga cikin ayoyi da suke nuna mana kadaituwar Allah subhanahu wataala kuma suke nuna mana darajar ilimi da ma'abota ilimi Allah ta'ala yace shahidallahu anan shahida shine fi'ili madhi Allah kuma shine fa'ilu shaida ake nema sai Allah ta'ala yace shi ya shaida shine shaida number 1 Allah shine shaida na farko shaida akan me akan la ilaha illa huwa babu wani abun bauta da gaskiya sai shi Allah ta'ala ya shaida ba abun da ya dace a bauta da gaskiya sai ba sai shi kai ka san ai shaida ya kai shaida a ce Allah ta'ala da kansa yake kafa shaida shaida ta Allah kala biyu ne akwai shaida qauliyya akwai shaida amaliyya akwai shaida ta magana akwai shaida ta aiki to wannan shaida ta aiki ne shaida kuma ta magana shine qur'anin kansa shaida ce ta magana Allah ta'ala yace ya shaida babu abun bauta da gaskiya illa hu sai shi shine shaida number 1 jama'a da Allah ko mai martaba sarki ne aka ce shine shaida akan wata matsala don Allah shaida ya kai shaida ko bai kai ba ai shaida ya kai shaida to bare anan sarkin sarakuna ne malikal mulki yace ni Allah ta'ala shi shine shaida akan shi kadai ne nabiyu yace wal malaika mala'iku da muka yi maganar su a kwanaki kaman 7 da suka wuce a karshen suratul baqara mun yi bayani akan falalarsu ba sai na maimaita anan ba sune shaida na Allah subhanahu wataala na biyu babu wanda ya san adadin mala'iku sai Allah shi kadai subhanahu wataala shi ya san adadin mala'iku mala'iku nawa ne ke shiga baitul ma'mur kowace rana a duk waye wangari tun daga farkon duniya zuwa karshen ta mala'ika 70 ke shiga baitul ma'mur ya bauta wa Allah ba zai ƙara dawowa ba duk wanda ya shiga sau da ya har duniya ta kare 70 don Allah wannan adadin waye sani kullun 70 su shiga in kafi da kuma shikenan ka gama sau da zaka shiga ko ba a binciken zamani ita wannan kasar ba da muke kanta ba halittar mala'iku ba a rayuwar dan adam ma ya fi shekara biliyan 4 da miliyan 600 a kanta
to ka irga kwanaki duk kwana daya kuma duk malaikun nan gaba ɗayan su a cikin su babu dan tasha babu dan duniya babu niga babu dukkanin su bayin Allah ne na kwarai so duk adadin su nan sune shaida na biyu akan la ilaha illa huwa sai ka ce shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa nabi sai ka ce shahida al malaikatu annahu la ilaha illa Allah so duk malaikun nan shaida ne na Allah subhanahu wataala kai ka ji wasu shehu wannan dubu yake yi wai fa ana shaidawa ne dan ni da kai mu yadda da kaitowar Allah kawai shine Allah yana so ya nuna mana karfin hujja yace shi shine shaida na farko duk malaikun nan da ba su saba masa sune shaida na biyu na uku yace wa ulul ilmi da ma'abota ilimi dukkan malamai da suka san addini a duniya suka fahimci qur'ani su ma shaida ne na Allah ta'ala shi kadai ne shine shahida ulul ilmi annahu la ilaha illallah sune shaida na uku wannan dalili na yadda aka kawo malamai a wurin nan ibn al-qayyim al-jawziyya rahmatullahi alayh a cikin littafin sa na miftahu daris saada yayi magana mai tsawo akan falalan ilimi da ma'abota ilimi daga cikin ayoyin da ya dauki lokaci mai tsawo yana magana ita ce wannan aya yace a wannan aya Allah ta'ala ya kambama ya daukaka ya daraja matsayin malamai da ma'abota ilimi da ma'abota ilimi to the extent that Allah ta'ala akan kadaituwar sa yace shine shaida na daya malaiku sune shaida na biyu shaida na uku sai yace malamai ne shaida wannan ai daraja ce tawa ta malamai a cikin jerin gwanan shaidu a ce Allah number 1 malaiku number 2 kuma malamai number 3 yace kai darajar malamai ta kai iyaka me yasa aka kafa hujja da su saboda babu waɗanda suke jin tsoron Allah na hakika sai suwa sai malamai انما يخشى الله من عباده العلماء ان الله عزيز غفور wannan zai zama cikin suratul fatir kenan ko insha Allah ta'ala aya ta 28 kaga Allah yace innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama wadanda suke tsoron Allah a cikin bayinsa da ilimi sune ma'abota ilimi malamai su suke jin tsoron Allah na hakika don haka anan wurin Allah ta'ala yace shine shedan kadaiwarsa na biyu malaiku na uku me malamai don haka wannan aya tana karantar da mu tauhidi ne kuma ba za mu iya kai matsayin malaiku ba amma wannan yake bayyana mana dole mu tashi mu zama almajirai daliban ilimi don mu shiga cikin jama'ar da Allah ta'ala ya kafa hujja da su akan me akan la ilaha illallah ai daraja ce ka karanta ayar da yanzu arama ba zai ji dadi bai haddace qur'ani ya karanta ayar cewa malamai shaidu ne akan la ilaha illallah kuma in kana da karatun ba za ka ji dadi a ranka ba ai za ka ji dadi a ce da kai Allah yake kafa hujja kuma wannan ayoyin da yake kawo mana ai shine hujjar da Allah yake kafawa da malama shi yasa mu ma almajirai muke so mu yi karatun don haka shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaika wa ulul ilmi har ma mu wuce ko kana da ayyuka za ka karo mana a wurin nan lakin Allahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi'ilmihi wal malaikatu yashhadun wa kafa billahi shahida wai idan a gari kaje kana son ka san gari to ka nemi dan a chabe zaga da kai cikin gari idan kana son ka san qur'ani ka more to ka nemi aran ma gangaran duk inda ka so ka zo kawai ka bashi wuri ka ce nemo waka in kaga abun zai ma yawa ka bashi hakuri ya dakata lakin Allahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmihi wal malaikatu yashhadun wannan cikin suratul nisa kenan aya ta 166
lakinillahu sai dai Allah yashhadu yana shaidawa bima anzala ilayka anzalahu da abun da ya saukar zuwa gare ka annabi Muhammad me ya saukar gare shi Qur'ani sai yace anzalahu bi ilmihi Qur'anin nan ba haka kawai yake ko ba da ilimin sa ya saukar maka da shi so da kaga anan Allah shaida ne na Qur'ani gaskiya ne sai yace wal mala'ikatu yashhaduna sannan mala'iku su ma menene su ma shaida ne kaga wannan kuma ita ce shaida amaliya shi Qur'anin da Allah ya saukar shine hujja a aikace na la ilaha illallah muhammadur rasulullah shaida qauliya shahida allah annahu la ilaha illallah huwa wal mala'ika wa ulul ilmi qa'iman bil qist sai ce qa'iman bil qist kalman qa'iman din nan a wurin malaman nahwu ana kiransa menene hal ne qa'iman bil qist allah yana tsaye bil qist ay bil adl allah a tsaye yake da me da adalci anan qa'iman din hal ne na ismul jalala so da haka asalin sa shine shahida allahu annahu la ilaha illa huwa qa'iman bil qist ko kuma shahida allahu qa'iman bil qist annahu la ilaha illa huwa Allah ya shaida kuma yana tsaye da adalci cewa babu abun bautawa da gaskiya sai shi a tsaye Allah ta'ala yake da adalci a wurin Allah ta'ala ba a zalunci shi yasa Allah ta'ala duk hukuncin sa adalci ne a Qur'ani gabaɗaya babu zalunci a sunna ingantacciya babu zalunci sannan dukkan wani abun da Allah ya ce a aikata imma na hukunci ne imma na aiki ne imma na magana ne wallahi hadin babu zalunci a ciki adalci ne karara sai dai in karatun mutum ko san ran sai hana ya fahimta amma a duk abun da Allah ta'ala yayi babu zalunci yana daga cikin adalcin Allah subhanahu wata'ala shine idan ma aka zalunce ka to sunna ce ta Allah zai saka maka adalci ga hadisi a muslim wattaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijabun hadisi ne na 19 a sahih muslim annabi ne ta da mu'az ibn jabal ya aike shi yaman a cikin hadisi mai dan tsawo sai yace kaji tsoran addu'ar wanda aka zalunta shi wanda aka zalunta addu'a sa tsakaninka da Allah babu ne babu shamaki duk wanda aka zalunta tsakaninsa da Allah yi addu'a babu shabaki a wata riwaya yace wa in kana fajiran fa fujuruhu ala nafsihi wanda aka zaluntan nan ko dan tasha ne ko dan duniya ne ko ma dan ISKA ne an fahimta in dai an zalunce shi to in yi addu'a Allah yana amsawa ba ni so na faɗi kalmar ne akwai kalmomin da malaman ba su koya mana mu riƙa faɗa ba in yi addu'a Allah zai amsa shi yasa a jahiliya duk wanda tun ma ba gaban musulunci in ka zalunci mutum ya zo gindin Ka'aba ya ce ya Allah sai ga hankalin mutum ya tashi dan me dan ya san wanda aka zalunta Allah yana karɓar addu'arsa kar ka zalunci wani da bakinka kar ka zalunci wani da hannunka kar ka zalunci wani da ƙarfinka kar ka zalunci wani da alƙalaminka kar ka zalunci wani saboda duk wanda ka zalunta wallahi duk lalacewa san yace Allah ya isa Allah zai amsa masa ko menene in dai zalunci kai bari in bata wani bari in zagiwa ne yana cewa Allah ya isa shikenan ko yanzu ne ko daga baya dadin dadewa shine in an je fili kiyama za ka rena kanka kesa ba a sha'awa ka taba haƙin wani har yace Allah ya isa fiyayyen halitta a farkon musulunci a garin Makka in yazo yana sallah in yayi sujada ko yayi ruku sai ya dora masa mahaifar ragumi a kansa yana bautan Allah idan aka dora akan sa sai fadi saboda nauyinta sai mushrikai su riga kai kai ne shi sai riga Allah isa kai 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 ne shi ana masa ba'a abun da ya kai iyaka wata ran yana miƙewa sai yace Allahumma alayka bi quraish duka sai hankalin su ya tashi dan me dan su san an zalunce shi so kar ka yadda ka zalunci dan adam da har hakurin sa ya gaji yace Allah ya isa mafi saukin yace Allah ga kagawa ne to wallahi magana ta gari in anan duniya ne Allah ta'ala yana sa ayyamu ta mutum
before ya bar duniya sai ya walakanta in yayi zalunci. In ku Allah ma yayi maka sauki to akwai lahira. Idan aka je lahira mutum zai rena kansa. Ga wani hadisi a Muslim. Annabi ya ce atadruna madal muflis? Sahab annabi ya ce kun san waye matsayaci hadisi in ya Muslim hadisi na 2581. Kun san waye matsayaci? Sahabbai suka ce innal muflisa min ummati may yati sai yace mun suka ce man la dirhama lahu wala mata matsiyaci a cikin mu shine wanda bai da kudi ba dirhami babu dinare babu dala babu pounds annabi yace a a matsiyaci a cikin al'umma ta shine zai zo gobe kiyama bi salatin wa siyamin wa zakatin wa hajjin yazo yayi sallah yayi zakka yayi azumi yayi aikin haji amma wa qaddara ba hadha ya da kiwani wa qadhafa hadha ya wa da qazafi wa shatama hadha ya zagi wani wa akala mala hadha ya tudukir wani annabi yace sai Allah ya sa a rika debo ayyukansa na kwarai sallah zakka azumi ana biyan bashin wadanda ya zalunta sai sun kare ayyukansa na kwarai wadanda ya zalunta ba su kare ba sai a rika debo zulubansa sai a rika dora masa faturi hafin nari addiyar sai a kora shi wuta duka wannan menene Allah ta'ala qa'iman bil qist yayi adalci kuma in ka zalunci bawa to Allah zai saka wa bawa da shi yasa mu kiyaye harshe mu kiyaye ido mu kiyaye baki mu kiyaye hannu duk abin da zamu yi kar mu zalunci kowa idan rayuwa ta kasance kai aka zalunta to gabo da Allah hatsarin rayuwa shine zama kai ne kai zalunci amma duk girman zalunci in kai aka yi wa to Bahaushe yace akwai ranar kindillanci a wurin Allah haƙi baya kubucewa ko anan ya saka maka ko kuma aje lahira a debo dukkan ayyukan alheri wanda suka zalunce ka Allah ya baka yace ka huce kaddara kuma Allah qa'iman iya tsaye da adalci wani sai yace to ai Allah yakan jarrabe mu da abubuwa da yawa kaza yana iya faruwa wani rashin lafiya wani yayi kaza yanzu ga jarraba kana kana wannan ya zama zalunci ne har magana da aya ne وَهَوَى الْفَسَادُ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ بِمَا كَسَبَتْ أَيْدِي النَّاسِ لِيُذِيقَهُمْ بَعْضَ الَّذِي عَمِلُوا لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ جزاكم الله خيرا وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِظُلْمِهِمْ مَا تَرَكَ عَلَيْهَا دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون to isa da yana mi misali guda daya aran ma ya kawo masan guda biyu zahara al-fasad fi al-barr wal-bahr bima kasabat aydin nas wannan ne zama cikin suratul ruhum kenan aya ta 41 Allah ta'ala yace zahara al-fasad fasadi ya bayyana fi al-barr akan tsandaure wal-bahr da kuma cikin kogi sai yace bima kasabat aydin nas saboda abinda hannayen mutane suka jawo musu sai ya ce bai biyu dika hun ba'dal ladhi aminu duk fasadin da ke faruwa Allah yana bari ya auku ne don mu dandana ne azabar abin da muka yi da laifi ba duka bane ba'dal ladhi sashi ne in kuka tsokani Allah sau 100 sai muku jarrabawa dan na kwaya ɗaya ko 2% na abin da muka yi shi yasa a ka'ida sau da dama mu talakawa ba masu afada idan rayuwa ta lalace in aka ce mu gyara alaka tsakani da Allah talaka ba mu cika so a bada haka ba mun fi sha'awar kade mu duba shugabanni mu caccake su daidai ne mu yi wa shugabanni nasiha haƙi ne idan al'amari ya lalace malamai su ja kunnen shugabanni su ce a gyara duk wannan daidai ne amma wallahi ba zai gyaru ba kuma sai mu ma mun gyara tsakanin mu da Allah sunna ce ta Allah kuma ina da yakinin malamai a irin kasar nan suna kokari dan ba komai suke nasiha zo su fada ba malamai su yi nasiha wa shugabanni ni da na shaida ya fi ɗaya ko biyu ko uku ko hudu ko biyar ko shida ko bakwai ko takwas ko tara ko goma duk wata matsala da take faruwa a Najeriya ko a wata jiha ina da yakinin zan baka hujjar malaman da suka yi nasiha amma ka'ida nasiha ake yi
ba zagi ake ko bakar magana ko ba kawai sai a ji ayi nasiha din na da hujja bayan an yi nasiha haƙi ne mu kuma talakawa mu duba tsakaninmu da Allah me zamu gyara na babu misali mai sauki ni na san lokacin da a Najeriya arewacin Najeriya buhun kudi ai yake kwana a daki a anguwar da ba a yi rufin din wajen ba mahaifi na shine babban dila na Yamaha a 70s a notice gaba daya yana iya kawo mashin da Yamaha 2,000-3,000 a rika sayar da su amma kudin ba a kai shi banki a gida yake a 1970s muna yara a daki ake ajiye kudin Yamaha haka za a kawo motoci da buhun kudin a ajiye sai an kirga an hada sai a kai banki a ajiye ba wanda yake sata yau mu talakawan ne agogon masallaci ana sace shi yau in aka sa agogo a masallaci babu kwado wallahi da a sace generator na masallaci I pass my neighbor na dubu yan kadan a masallaci sai an sa anko an daure shi in ba haka ba wani masallacin zai dauke shi microphone na magana a masallaci da amplifier suna da gida da aka musu aka kulle in ba haka ba za a dauke don Allah chairman din anguwar ku ne local gama zai dauke gwamnan ka ne zai dauka waye zai dauka amma mu duba da talakawan da yanzu mu haka muke yi gyaran Najeriya akwai matsalolin da dole sai shugabanni sun gyara akwai matsalolin da dole sai talaka ya gyara kowa da yake Najeriya akwai bangaren da haƙi ne akan sai gyara dukkanin mu kowa yana da haƙi amma gyara bangare ɗaya ba a gyara ba wallahi ba zai magance ba amma mafiya yawa mu talaka ba maso na taba jin wani clip na dan uwa Dr. Sani Umar Rijale mu yana wa'azi ya ja wata aya wani sai tura abin wani sai yake tinuwa saboda me aya bai jayi magana cewa inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim Allah bai taba canja situation na mutane sai su ma sun canja idan muka bi Allah ba za mu taba bin Allah mu masa biyayya Allah ya walakantar da mu ba amma talaka da ba su da din maganar ba aya kuma yaja a wata sura suratul ra'd inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim aya ta nawa ra'd zai zama bangaren aya ta 11 mu yi hakuri talakawa mu rika karban gaskiya shi ne karantar da addini ba kawai ya gaya mana me rabbu yake so bane ya dace ya gaya mana me Allah yake so ya ci in nazo na bude qur'ani wallahi ban taba sha'awan na gaya wa kaina me ran ji dadi ba wallahi ban taba sha'awan na gaya wa aran ma wace aya ce zan fasara ya ji dadi ba ko wace za ku ji dadi ilimin addini amana ne na fi sha'awan mai zan fada Allah ya yarda da shi in dai abin da zan fada Allah ya yarda da ni bai dame ni ba matsaloli a kasar nan akwai abin da talakawa sai sun gyara malamai sai sun gyara gwamnoni sai sun gyara komishinoni sai sun gyara yan majalisu sai sun gyara ministoci sai sun gaba shugabannin kasashe sai sun gyara kowa akwai hakkin sa wajibi ne mu duba menene mu shade mu gyara in na tsaya ina duba gwamna na bai gyara ba wani bai gyara ba to ni na gyara na wani shin gwamnan ne zai sace agogon masallaci ko transformer ko generator mun je kan makabarta nake ba ku labari ina tonan kabari bai kai wata hudu ba mun kai wata bayar Allah dan abokin aiki na Sadiq ya zo shi jiki na yace malam barin dauka wayar kan nan yake saboda me yake za a sace ta wai me tonan kabari ana iya sace waya a cikin sa ran da na fada wani annan yace akwai motar gawa ta kai makabarta gawar na cikin motar da mutane aka yi wani sace a cikin ta yace mana ko dai jira Qur'ani ta kai ta akwai wanda ya shiga masallaci ya jera qur'anai gashi wannan fara ya taka qur'anin ya kunce bankar masallaci da filin ta matsala ta mu a kasan nan kowa ya zauna ya gyara na fi sha'awan na gane ni menene matsala ta na gyara idan ni ina da matsala na gyara to Najeriya ta samu matsala daya an rage mata matsala kwaya daya in ƙara ma iya da matsala kwaya ɗaya ya gyara to an rage matsala biyu a Najeriya idan kai kana da matsala ɗaya ka gyara an rage matsala uku wani iya da ɗaya gyara an rage matsala huɗu to da haka ake gyaran al'umma matsalolin akwai na kowa a ciki to kowa ya duba ina ne yayi sake daga sama har ƙasa sai a gyara sai kaga mun yi nasara
shi yasa Allah ta'ala yake zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat barna ta bayyana akan tsandauri da a cikin ruwa sai yake saboda abinda hannayen mutane ya jawo bima kasaba sai yake li yudhiqahum ba'd alladhi amilu dan ya dandana wa mutane sashin abinda suka aikata ba duka bane yanzu kenan duk abin da ke faruwa ba dukkan ma hukuncin Allah yake mana ba dan sashin laifin al'umma ne Allah yake dandana mana gaba ɗayan mu so in muna so a gyara daga sama talaka har daga ƙasa har sama kowa yaje yayi dirasan matsalar sa ya gyara kullun kai wa kanka hisabi ka gyara da haka al'umma ke gyaruwa na rayu a ƙasar Saudi Arabia na rayu a Turai ba yadda za a yi wani ne masallaci ya sace fanka ba wanda zai yi zo ya dauka maka wani microphone na magana ban taba gani ya faru ba na zauna a Madina na kan iya fita a gidana in dauki iyalai na je Makka na yi umra in dawo ban kulle kofar gidan ba kuma na yi kwana biyu ban kulle gidan ba na taba fita daga Aberdeen na je London na yadda wallet dina da kudi a cike da katunan banki na tuna ina cikin train ina koma a jirgin kasa amma wallahi bai dame ni ba ina zaune a garin tafiya ta fi kilomita 500 kamun har gida aka aje ni ina Madina na yadda wallet dina yara suka dauka na shiga alwala a harami afwan ina mota ne yara suka rawasa da shi muka sauka a mota suka bari a ciki da kudi da katuna da komai ina zauna a gida har da ikamata wata ran ina zauna a gida daga an kira ni a waya na daga sai aka ce wallet din ka aka kawo mun har inda nake ko ba a ji an cire kwabo ɗaya a cikin account dina a Saudi Arabia ba dan kuwa ku yi hakuri matsalar Najeriya ta dame mu duka wallahi nakan kwanta bacci na gagara nakan yi gagara yin bacci akan damuwoyin kasar mu saboda ba mu inda yafi nan wurin in Najeriya ta yi kyau mu muka ji daɗi in ta lalace mu muka shiga mu amma matsalolin ba wai category yake da gyara ba kowa a Najeriya akwai bangaren da sai ya gyara wani zai gyara daya wani biyu wani uku wani hudu wani biyar wani shida Allah ta'ala ya ba mu ikon gyarawa Allah ya gyara mana kasar mu Allah ya gyara mana talakawan mu Allah ya gyara mana shugabannin mu Allah ya gyara mana matasan mu Allah ya gyara mana malaman mu Allah ya gyara mana yan bokon mu Allah ya gyara mana yan siyasan mu Allah ya gyara mana yan kasuwan mu Allah ya gyara mana matan mu Allah ya gyara mana ƴaƴan mu Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare mu shiga a rabba ka ba da ayati ina ji dai ne magana ko wace ce ta biyun da ka ba walau ya'khidullahu an-nasa bi dhulmihim ma taraka 'alayha min dabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma wannan ya zama wata sura kenan ya zama suratu an-nahl ayata nawa ta 61 walau ya'khidullahu an-nasa bi zulmihim Allah yace da yana kama mutane dalilin zaluncin da suka yi ma taraka ala alaiha min dabba da Allah bai bar wata halitta a bayan kasa ba inda duk laifin da muka yi ana kama mutane wallahi da Allah ta'ala bai bar wata halitta a bayan kasa ba mutanen annabi salih taguwa suka soki Allah ya halaka da su gaba daya amma mu yanzu ana iya satar dan adam wani ma ya sata ya je ya sihiri da shi ba fa taguwa ba taguwa akan ta Allah ya halaka da su gaba daya sai ce walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma sai dai Allah yana musu jinkiri zuwa wani ajali na musamma ashe kenan ma abinda ke faruwa in ya faru gare mu nan rashin jin dadi bai kore qa'iman bil qist dan dan kadan daga cikin laifin al'umma Allah yake kamata da shi la ilaha illa huwa al-azizul hakim babu abun bautawa da gaskiya sai Allah al-aziz mabwayi ne zul izza الحكيم كما ذو الحكمة ما أبوتي حكمة نعم إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن
inna addina lalle addini inda Allah karbabbe a wurin Allah al-islam shine musulunci wa mukhtalafa alladhina utul kitaba wadanda aka ba su litafi ba su yi sabani ba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum sai bayan ilimi ya zo gare su saboda me saboda ketar iyaka daga gare su wa man yakfur bi ayati Allahi wanda ya kafirce wa ayoyin Allah fa inna Allaha lalle Allah sari'ul hisab mai gaggawan hisabi inna ad-dina inda Allah wa fi qira'atin akwai qira'ar annad-dina ko babu akwai annad-dina sai da mashahidan Allah annahu la ilaha illa huwa wa annad-dina inda Allah al-islam shine sai a hada wancan da can so da haka ana innad-dina annad-dina hakikanin addini inda Allah a wurin Allah al-islam shine musulunci shine addinin da Allah ta'ala zai karba zakai ba mu وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ بَضَاءَكَ بَعْدَ كَرِيشِ بَوَتِ سُورَةَ نِوَنَّا أَتِكِنْ سُورَةُ Ali Imran wa man yabtagi ghayra al-islam ayata nawa na'am 75 jazakallahu khairan so daga kaga falai yuqbalu min ma'anan musulunci yana da bangare biyu akwai al-istislam akwai as-salam al-istislam shine submission mika kai dari misali ga mahaliccinka akwai as-salam wanda iya daga cikin sunayen Allah kuma shine aminci so daga musulunci is all about peace and submission zaman lafiya da kuma mika kai zuwa ga Allah subhanahu wataala shi yasa ga duk wanda ya san addini na hakika babu wani addini da ya karantar da zaman lafiya a duniya irin addinin musulunci na fada babu wani addini da ya karantar sai dai wani lokaci baki aka fi musulma amma in dai zaman lafiya ne babu irin addinin musulunci babu irinsa mafhum tayyib don haka inna ad-dina inda Allahi al-islam wa mukhtalafa alladhina utul kitaba wadanda aka ba su litafi ba su yi sabani ba su ne al-yahudu wal nasara an kira su qulul la ahlul kitab saboda an ba su at-taura da injila illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu sai bayan ilimi ya zo musu cikin at-taura da injila suka yi sabani akan zuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma suka yi sabani tsakanin su saboda al-yahudu ba su yarda da annabi Isa ba kuma ba su yarda da injila ba su ababu musulmai mun yarda da annabi Musa mun yarda da at-taura mun yarda da annabi Isa mun yarda da injila so da Allah suwa suka yi adalci da kara mu mutane babu wani annabi da Allah ya turo a duniya da kuka kareta shi tun daga farko har karshe mu imaninmu ya kai muka ce wanda ma ba mu san sunansa Allah ya aiko ba inda ya aiko shi mun yarda da shi wannan shine imani jumlatan ko Allah bai faɗi sunansa ba inda Allah ya aiko ba a babu labarinsa ba Allah mun yarda da shi jesa asalin karmar musulunci islam daga mika wuya ne da kuma zaman lafiya in ka dauki rayuwar manzon Allah shekara 13 a Makka goma a Madina zaka ga hakuri da juriya da kawar da kai kuma babu addinin da ya kare rai irin musulunci a musulunci ba karuwa ta shayar da kare kare da ba halal bane naman sa a musulunci dalilin shayar da kare Allah ya bata aljanna saboda me saboda karen zai mutu da kishirwa ta bada ruwa wa kare Allah ya bata aljanna saboda kare rai wata ta kama kulliya ta daure ta hana ta abinci yunwa ta kashe kulliyar annabi ya ce mata tana wuta saboda me saboda ta zalunci kulliya ga yamin addinin da ke kare ran ta dabba in ba musulunci ba annabi ne daga cikin annabawan Allah fa tururuwa ta cije shi ya kona gidajen tururuwa Allah ta'ala ya ce a tambaye shi wa yace ya kona yace sun cutar da shi ne yace dai yace ka cutar da kai yaya sauran innocent tururuwa da kake su ba me da ka gaya wa Allah da ka halakar da sun kada su tasbihi zuwa ga Allah
a musulunci ne fa fi kulli kabidin ratibin sadaqa, dukkan wata halitta dake da koda ko a jikinta in ka ji tausayin ta ka taimake ta Allah zai baka rana. Dukkan halittar dake da koda in dai ta buƙaci taimako ka taimake ta kana da rana. Don Allah wannan tsari ne irin wannan ba musulunci ba, ya wuce fa musulunci shi hatta ran dabbobi yana bado akan dabba ana zuwa aljanna ko aje wutan an zalunce ta ba. Allah ta'ala ya samu wange lafiya. Don haka illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainakum, menene addinin waɗanda suka bi annabi Isa? فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا واشهد بأننا aran mare ba a garajin yau aran ma gyara a Qur'ani amma na ji kamar wata yar kalma ba ta ci gaba cikin ayar ko ba a yi wa aran ma gyara sake bi mu falamma hasa isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah qala da ayar farko da ta biyu da mai mai akwai bambanci? Ni je ne ka gane kai ba. To ba na san riga malam masallaci. A'a ina harama ba sai wuce gaban harama. Wannan zai zama cikin Ali Imran aya ta 52 kenan insha Allah ta'ala. Muhallu shahid falamma ahassa Isa bin Hur kufra qala man ansari ila al-qala al-hawariyuna nahnu ansaru la amanna billahi wa shahid bi anna kaga kenan su ba musulmai ne. Wa man yakfur bi ayati Allah, wanda ya kafuce wa ayin Allah ko kauniya na sama da kasa na halittun sa bai da Allah yayi su ba au shar'iyya wanda ya saukar, fa inna Allah lalle Allah sari'ul hisab, Allah ne gaggawan hisabi ne. Duk yawan mu a duniya Allah ya tashi hisabi babu bata lokaci. Arama za ka yi babu misalin aya. Wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u ونزل الملائكة تنزيلا أصحاب الجنة يومئذ خير مستقر وأحسن مقيلا. جزاكم الله خيرا. Aram ma shi da kansa ya canji hanya. Ashabul jannati, wannan aya da Aram ma ya bamu ita ne ke bayyana mana Allah yana da gaggawan hisabi. Yace ashabul jannati, yan aljanna ran da aka yi hisabi, yawma idin a wannan wuni na kiyama, khairul mustaqar, su suka fi kowa mafi alherin matabbata, wa ahsanu maqila, a ran da aka yi hisabi za a yi a kammala har su shiga aljanna su yi baccin rana. Kaga gaggawan hisabi kenan. Duk halittun duniya Allah zai gama hisabi, hana dabbobi sai an yi tun daga halittar annabi Adam har ƙarshen duniya za a yi awunin ba a kan awunin a kammala har dan aljanna ya shiga gidansa ya yi takin oba gidansa har ya kwanta ya baccin rana. Shi ne wa ahsanu maqila, wato kailula ma aljannan zai yi kayansa. Shi ne baccin da ake tsakanin azhar da al'asar. Har an gama duk hisabin duniya, har an bashi makullan gidansa, an haɗa shi da matansa hurul aini, matansa na duniya da za su shiga aljanna an kinkimo su, an gyaggyara halittan kowa, an yi panel beating, an shiga an zauna har an yi kailula a wurin. Hatta kailula ran da aka yi hisabi sai kai a cikin aljanna, an gama hisabi da ruko ba gama ba. Akwai hadisi a cikin Musnad na Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alayhi, da wani sahabi ya tambaye manzon Allah, yace manzon Allah, yanzu hisabin nan da za a yi Allah shi kadai, mu kuma duba duk yawan mu a duniyar nan yayi Allah zai yi shi kadai duka zai yi wannan hadisi ne na 15773 a cikin Musnad na Imam Ahmad.
annabi sai ya ce masa ga sunfur kana ga Allah shi kadai aikin ya yawa ne ce annabi ni haka nake gani annabi ya ce dakata ya ce wata nawa ne a sama guda nawa ne wata ɗaya ne duk duniya da wanda gonda baya ganinta ce to me mai wahala tun daga wata ɗaya ta ishe mu duk duniya in ta fito ta ishi kowa haske a inda yake to Allah ne watan kuma shi ya yi duniyar ya yi mutanen duniya idan har wata ta ishi duk mutanen duniya me yasa Allah shi kadai ba zai yi kowa hisabi ya gama ba in fa an tashi ran kiyama har a yi a gama a baka aljanna a baka gidajenka a baka manual a yi introducing ɗinka haɗa ka da mala'iku a haɗa ka da girmanin yaran nan a baka matan hurin ina a ɗauko iyalanka a kwaskware su a ɗauko ka kai ma a tada kai duk inda ka moka dai a daidaita ka ku shiga aljannan ku yi rayuwa kuma ku yi ƙaidula a wannan wurin al'amarin aljanna wala akwai daɗi سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك الله تعالى كبيا من بغاتم من الخير الله كباب الجنه الفردوس الله كساد مو زاي كيلولن امين الله كساد مو زاي كيلولن امين والله بك جي كو با نا جن بچي نا دن سي سي والله واحسن بكيلا دن kira alamma da telefon din nan aljanna wanda babu credit ba ka shaka din ya kike ciki kai alamma kai kai da ci ai yanzu na kwanta shine wa ahsanu makila allahumma taqabbal du'ana wa du'a man sa'ala du'a minna allahumma kun ma'ana wa la takun alaina amin allahumma kun ma'ana wa la takun alaina amin allahumma kun ma'ana wa la takun alaina amin subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk